sani zama na kwada shi yake da wuya ka mutu a ba da shaida mai kyau ya hemu muna sai ka shirye ne dani na kiza kafin shiri daga kamfanin NB show Mati amana ka zalunci ne ka sani dani da kai bani ba kai har abada ka sani ko a aljanna an ka bani da namiji mai suna Salim na hakura da shi ya yadda da ni bani yes mommy I love you too dan sanna na daga bani gani kai gani ko a gidan nan Allah ya kara ma lafiya idan ka wanke mota ka wanke min tolar tinya ma zo a bakin gidan Influences tension, confusion, aggression, an impression that leads to conjugal temptation. Raina kama ta kyanta yakan zama abin ban al'ajabi da ban mamaki duka cikin wannan shiri mai taken yaddara ni bani ga wadata cikin taskar Allah love in its unconditional Me ke faru haja. Wayan ga dan uwan Salim na a fara da su. Ku ji ko haja. Salim, ina neman wata alfarma a wajen ka. Ita waje. Usual captivating family story. Yaro a gidan uban shi, kul a fashe yayi da ran shi yake so dike. Allah ka tsine ma dan. Ja ka ta. Muyi ma Annabi salati sallallahu alaihi wasallam. To o marayu masu shiga aljanna ba isaki ke hida nan yaro ka hoka ta ka yanki saka Allah ko irin ka aljanna yadda da ni ka Action. What up? Gameplay. Producer. Nika Irene. Ukare ka kuskura ka faɗi sunana dan san iya mutuwa. Ya tarin Visit YouTube, search Sokoto Arewa. Subscribe, press bell for notification. Hidden your screen sooner.